Allah ku dan haka kuna ci Allah ku tona mun aiki ko ai ku tana da ku Coba daɗi wallahi coba daɗi wallahi ba sati bane ina da daidai na zuwa kaje Action! Aiki da ya zo! Action! Shi akwai Suleiman fa. Kuma me ya faru ko ya biyo nan ya da kira yiwuwar dana na tanadi yan iska irinsa sama da mutum 100 a bayan asibitin nan domin su ɗaukar mun funsar dana kuma ba zan iya barin nan gurin ba sai da shi idan ba sai na halaka shi ba shege ne. kai kana Hey! Ga shi nan ya fito, ina son ku ɗauke shi a ragargaje, ku saka min shi a mota, mu tafi don ɗauki hukuncin da ya dace in yi daidai da yadda nake so. A mafiya ji, ga shi nan ya fito za ka shi da baƙar riga da dada a kan shi. Ku rike shi!